yana nan tafi. A kafta, to ai kenan. Zan musge ka fa. Da zaki saurare ni, da na faɗa miki wani sirrin da zai saki faka haduwa. Me kenan? Gaskiyar magana, wannan sirri ana faɗan shi ne ga mace nutsatsiya. Mace mai hankali, mace da ta san darajar kanta, mai burin zama tauraruwa ga masoyinta. Dama na ce ka faɗa min wani abin ne? Kai ware. Ranar da kika gane, kya neme ni ki roƙe ni, in ya so sai in faɗa miki. Shikenan, na barki lafiya. Bayan kwana 2. Barka. Barka dai. Gaskiya na yi nadama akan ɗabi'ata. To da Allah me sirrin? Oh, yanzu kuma? To me yasa zan gaya miki iye? Saboda ina so in san yadda zan fa haka. Me yasa to? Saboda na lura ko da yaushe bana burge wanda zan aura. To? Ka gaya min ko hakan zai taimaka min? Ko biya ne sai in biya ka kaji ko? To tunda naga kin nutsu zan faɗa miki. Wannan kazar ma. Sauraron ka nake. To ki mai da